Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na darussan rayuwa kashi na 5. Darussan rayuwa dai shiri ne wanda ke kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da hikimomi da kuma darussa waɗanda za su iya taimaka mana a zamantakewar mu ta yau da kullum. Sunana Jamilu Abdulrahman Mr. Writer kuma ni ke gabatar da wannan shiri, sannan kamfanin Ra'is Studios su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Labarin namu na yau sunan shi ko in ce taken shi shine wani mai siyar da huluna da birai. An taɓa yin wani mai siyar da huluna a wani babban birni daga cikin biranen ƙasashen gabas. Yakan je ƙauyuka daban-daban domin siyar da huluna. Wannan ya sa wani lokacin dole sai ya bi ta cikin dazuzzuka kafin ya isa inda yake so. Wata rana da rani, sa'ilin ana tsananin zafin rana, wannan ɗan taliki ya kama hanyar wani ƙauye domin cin kasuwa. Yana cikin tafiya a dokar jeji sai ya ji zafi ya dame shi. Don haka sai ya zauna a gindin wata bishiya mai inuwa da nufin ya huta. Zamansa ke da wuya sai bacci ya kwashe shi. To ashe a saman bishiyar nan akwai wasu birai. Don haka ko da suka ga yayi bacci sai duk suka sako suka kwashe hulunan sannan suka koma sama. Bayan wani ɗan lokaci sai mutumin nan ya farka. Ya nemi huluna fa suka ce ɗauke mu inda ka aje mu. Kamar an ce ya ɗaga kai sama sai ya hangi waɗannan birai kowannensu sanye da hula suna wasan su. Mutumin nan ya yi duk abin da zai iya yi domin ya amsa hulunan nan daga hannun biran nan, amma ya kasa. Can sai wata dubara ta zo masa, nan take sai ya cire hularsa ya jefar da ita ƙasa ya kama tiƙa rawa. To ka san biri da son kwaikwayon abin da ya ga an yi, nan take sai duk biran suka dinga cire hulunan su suna jefarwa su ma suna tiƙa rawa. Daga nan sai wannan mutumi ya kwashe hulunansa ya tafi cike da farin ciki. Darasin labari: ba kowace matsala ce ke buƙatar ƙarfin damtse. Masu sauraro barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na darussan rayuwa kashi na 5. Darussan rayuwa dai shiri ne wanda ke kawo muku gajerun labarai masu ɗauke da hikimomi da kuma darussa waɗanda za su iya taimaka mana a zamantakewar mu ta yau da kullum. Sunana Jamilu Abdulrahman Mr. Writer kuma ni ke gabatar da wannan shiri, sannan kamfanin Ra'is Studios su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Labarin namu na yau sunan shi ko in ce taken shi shine wani mai siyar da huluna da birai. An taɓa yin wani mai siyar da huluna a wani babban birni daga cikin biranen ƙasashen gabas. Yakan je ƙauyuka daban-daban domin siyar da huluna. Wannan ya sa wani lokacin dole sai ya bi ta cikin dazuzzuka kafin ya isa inda yake so. Wata rana da rani, sa'ilin ana tsananin zafin rana, wannan ɗan taliki ya kama hanyar wani ƙauye domin cin kasuwa. Yana cikin tafiya a dokar jeji sai ya ji zafi ya dame shi. Don haka sai ya zauna a gindin wata bishiya mai inuwa da nufin ya huta. Zamansa ke da wuya sai bacci ya kwashe shi. To ashe a saman bishiyar nan akwai wasu birai. Don haka ko da suka ga yayi bacci sai duk suka sako suka kwashe hulunan sannan suka koma sama. Bayan wani ɗan lokaci sai mutumin nan